Masussuka mai rusau. Wato haka kawai ni ba sai na kira sunan kowa ba, ban kiran sunan kowa, amma kawai da kayi mangana kawai sai kaga wasu sun hito ko su da zagi ko su da kuka. An ta ce ba za mu kara mangana shi ba. Duk surutun yan comment section sai dai ku hakuri. Kun dai bata mana record mun ce ba mu mangana kaskantattu kun nemi ku canza abun. Saboda haka duk wani kaskantacce wannan ka'ida ce tamu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu na tashi da safen nan nake ganin wani bidiyo inda ya haya Masussuka yake cewa daga yanzu ba zai sake magana akan mu ba. Dama yan comment section ne suka sai magana akan mu. Wato lokacin da nake ya haya Masussuka wancan raddin, nayi wani magana da yawa daga cikin mutane ba su fahimci me maganar take nufi ba. Lokacin da nace mun shi I am a soldier but I'm going to deal with you, nace ni ba zan yi kuka ba saboda ka sa malam Haruna Babanci ne da kuka. Na fara daddanna mishi ashar. Wato bari in fassara muku abinda wancan kalmar take nufi. You see, according to Armed Forces Act, ko kuma as a soldier, all soldiers believe that as a soldier you have an extra sense that the other people doesn't have. Duk wani sojan duniya ya yadda ya yi imani a ransa yana da hankali da hangen nesa da zurfin tunani, zai hango wani abu wanda duk wanda ba soja bane a duniya bai sai hango wannan abun ba. All soldiers, they were programmed to believe that they have sense more than the other people. Wannan magana ta take. Abin da za nake so da muku wannan maganar shine lokacin da ya haya Masussuka yayin wancan abun, yana so ya dauko hanya ne wanda zai rusa da'awar mu. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda na farko ya against din wa'azi da muke da Bible ya ce ba daidai bane. A matsayin shi na malami, a dalilin wa'azi da Bible din nan, ko ni ban isa in faɗi adadin kristocin da suka musulunta ba da fastoci. Idan akwai wani abu na kuskure a da'awar, ai cewa za ka yi mu gyara kuskuren da yake cikin da'awar, ba wai kai kundemi din da'awar ba. Yanzu na tashi jiya na ji wani bidiyon shi ya Masussuka da yake cewa yake kawai reference da maganan da ni ne, kuma ni ne maganan lokacin yance Bulus dan ta'adda ne kaza da sauransu. Ya Masussuka yace akwai wa'anda sun fito sun faɗi maganganu marasa kyau akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gaskiya ne cewa da ne Bulus dan ta'adda ne na kawo ayoyi, Bible ne ya faɗa. Duk wanda ya saurari me ya faru tsakaninmu da Pastor Benjamin, ya ce in na kawo masa aya ɗaya inda Bulus ya taɓa kashe wani, ya ce zai koma Kirista, zai koma Musulunci. Sanda na kawo mishi ayoyi guda 8 wanda Bulus ya kisa a cikin Bible. Bible ne kira Bulus da ɗan ta'adda ba ni ba. Sannan muna taɓa faɗa duk wani abun da na taɓa faɗa akan Christianity wanda Kiristo suke ga cin mutunci na addinin su, na ce a tsare ni idan duk Kristan da ya ce akan cin mutunci ne zo mu tattauna da shi in ban kawo maganan inda take a Bible ba, nace wallahi akai ni kotu. Akwai pastor da ya fito duk abun da muke faɗa akan Christianity yana cikin littattafansu. So amma ya na fahimci faɗan hakan duk da yana cikin littattafansu yana kawo wa'insu suna batanci ga manzon Allah. Wallahi ne niyya a raina ba zan sake ba. Yanzu duk ayoyin suke cewa Bulus dan ta'adda ne kaza da sauransu, duka yanzu mun daina karanto su muna cewa kaza da sauransu, ba dan kuma ba saboda mu kiyaye gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana. Akwai ayoyin a littattafan su ba babu ba, to amma idan muka kawo hakan zai sa wa'insu daga cikin zo su faɗi wani magana da bai dace ba. So kun ga mun bari. So kaga wannan nasihan da Masussukan yayi, duk da kaga ni da wasu muna da bambancin fahimtar a gida, kaga ta yi tasiri a wurina, wanda kuma da na duba daga hakan ne. So idan muka yi wani abu wanda abun nan ba mai kyau bane kuma bai dace ba da a wannan, wallahi idan Masussuka ya fito ya ba mu shawara ko ya mana nasiha, in na duba daga wannan haka ne, ni zan dauki nasihanka. Wannan shine magana na gaskiya kuma shine ka'ida. Amma ka fito ka ce mu daina duka, idan muka daina sannan su kuma Kiristoci suna yi, mu ka hana mu, su baka hana su, wani sako kake isarwa, shi za mu ga ce to which mean kana wakiltan Kiristoci ne. That's just the reality. Sannan magana na biyu kuma kai magana akan neman taimako, wanda wannan abun shi yasa malam Haruna Babanci ne dusan da ya kuka. A satin da Masussuka wannan maganan ba zan manta ba,
akwai wani pastor wanda ya musulunta an kore shi a gidan da yake, aka zo muka samu wani bawan Allah ya kama mishi hayan da aka kama mishi ɗakuna 2. Shi wannan pastor yana ɗaki ɗaya da matar shi, ƴaƴan shi maza da mata wanda sun balaga kuma suna kwana a ɗaki da. Bawa Allah ne ya kira ne min complain, na kira Malam Haruna ga Malam a wannan satin wallahi tallahi Malam Haruna a aljihun shi ya tura kuɗi a shi wannan bawan Allah akan a kama wani ɗaki ya zama ƴaƴan shi mata su kwana a ɗaki daban, ƴaƴan shi maza su kwana a ɗaki daban. Mutane da wasu abubuwan da suke faruwa a wannan da'awar ba. Akwai yarinyar da ta musulunta a Tafa Balewa, iyayenta babanta tsohon police ne, aka dake ta sanda aka karya mata. Ga Albani Yobe muka samu muka aje ta wani waje a Yobe, muka kai ta asibiti aka yi jinyarta. Wallahi yarinyar nan duk wani matsalanta a duniya babu wanda za ta kira idan ba ni ba. Akwai irin waɗannan abubuwan da yanzu haka da nake muku magana akwai abubuwan da kawai ba za mu faɗa a social media ba. So shi Malam Haruna ya san da irin wannan abubuwan, to da ya musu kai accusing din shi da wai ya bar wancan abunan din saboda rashin sana'a ne. Wallahi san da ya kuka. Daura ka hutu rarara da ya ji maganan da Masussuka ya faɗa, wallahi ya ce shi Masussuka ya ce wannan malamin da ya san me baban Cinedu ya bari, ya ce da bai faɗi wannan maganan ba. Na gaya muku bai bi kwana nawa ba wani daga cikin Kano da an yi hira da shi ya faɗa, ya sa a social media Abdulaziz Yari naira ya ba su naira miliyan 500. Miliyan 500 Abdulaziz Yari ya ba su da daga hutu rarara, banda kudaden da sauran gwamnoni da 'yan siyasa suke ba su. Da muke magana da Malam Haruna yace shine second in command a wannan tafiyan da karara shi yace da yana wancan tafiyan har yanzu da Allah ne kadai sa abin da zai samu a cikin kudin nan. So wanda ya bar wannan layi ya zo layin da'awa. Akwai ran da muka je muku wani kauye a Taraba na cewa garin Ashana, wallahi na tashi da tsakar dare wajen karfe 2 zan je na kabarwa, da naga Malam Haruna baban Cinedu yana kwanci akan sallaya a ƙasa mun kwana a ƙauyen nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya wurin kiyashi ne. Naga yanda sauro suka yayyame shi lokacin ba mu shiga da mosquito ne ba. Wallahi san da ido na ya kusan kawo hawaye in na tuna Malam Haruna gidan shi na Abuja da gidan shi na Kano da irin abubuwan da yake da shi, a ce ya bar wannan wurin. A ƙauye muka je lokacin ina kwanan mu na wajen kwanan mu 5 a wannan ƙauyen. Malam Haruna a kan sallah yake kwana, wurin ga irin ƙwarin nan ga kiyashi, billahi la ilaha illa huwa aka yake kwana. Ku duba irin duwatsun da muke hawa, muke riskin rayuwar mu, amma Masussuka ya fito yake cewa wai rashin sana'a. Imagine. So ni Adamu Ashaka na sani iya abin da zan yi wa Masussuka ya fita daga namu shine in daddin mishi ashar. Na sai idan na duddura mishi ashar, da yawa daga cikin mabiyan shi akwai mutane masu mutunci wanda za su kira ya ba su ce wannan yaron bai da kunya, ka fita daga ka daina magana akan su. Ni na san hanyar da zai masu kai daina magana akan kawai shine in daddana bar ashar. Wallahi na sani tun kan nayi wannan ashar din, saboda I have already done the mathematics, na riga I have already applied and done the, na san kawai hanyar da zai masu kai daina magana mishi ne daddana mishi ashar, kuma shine abun da nayi. Saboda akwai usulubin da muke amfani da shi, especially Adam Ashaka. Idan jahili ya maka jahilci kamar jahilcin da zai gane shi ba jahili bane, ya fita daga layinka. Masussuka ya maganganu ne na jahilci, saboda na farko Masussuka bai taba da'awa da mu ba, bai san mu ba, mu san shi ba, mu taba ganin shi ba, bai taba ganin mu, babu wani nashi bai taba bin mu da'awa. Yace mutanen da suke musun da ƙarya ne, shirin fim ne. Kaga yake amfani da jahilci. Inda bai amfani da jahilci ba, dan me zaka faɗi Qur'ani ya ce la taqfu ma laysa laka bihi ilmun, dan me zaka faɗi abin da baka da ilimi akai? Mutanen da muke musuntarwa ka taba ji wani ya fito ya ce hada baki akai da shi, to baka tare da ya kai ka sani. Kun ga Allah yayi ƙarya, to yayi magana ta jahilci. Sannan kuma zai ce rashin sana'a ne yasa muke wannan abubuwan, wanda mu ko mun san ƙarya yake. Da ni da malama babu wanda bai da sana'a, babu wanda na faɗa. A kowane wata fansho na ka ana bani 100 da wani abu, kuma har in mutu za a bani wannan kuɗin. Duk waɗanda suke tare da ni sun san irin kasuwancin da nake tun kafin. Sannan kuma wannan da'awar na fara 2014. Idan rashin sana'a ne yasa nake da'awa, me yasa nake da nake aikin soja? Da na bar aikin sojan me yasa na ci gaba da tun 2014 zuwa ban taba tsayar da da'awa na ba. Kafin yaushe muka bude account din da muka fara neman taimako bai kai shekara 1 ba. To shekara kusan 10 da nan ina da'awa ni nake sponsoring din kaina. Akwai alaran mana dan wanda yake jami'in baki da wanda
dan Qur'ani ne kafin su sashi zai zage ne faɗin su maganganu akan shi ku tambaye shi in za mu tafi dawa da shi ni nake ɗaukar nauyin gidansa ni nake biya mar kuɗin mota da cin shi da shan shi har mu je mu dawo a lokacin ba mu taɓa neman taimako a social media ba mu bude foundation ba ni nake ɗaukar nauyinsa duk wanda suke yawa sun san ina ayyukan lokacin da ba yin soja ko ayyukan yadda nake noman rani da noman damana banda wannan ina da shago yanzu haka da nake muku magana ina da shago a cikin University of Kashir shago wanda da yawa daga cikin mutane ba su sani ba University of Kashir a nan kanina ya gama University ina da shago a wurin saboda haka bayan wannan ina da shago duk wanda suke tare ne sun san ina da shaguna sun kai guda 3 wanda suke generating min kuɗi ina da shago na sayar da kayan wayoyi to kai ba su baka san duk wa'ina wa kawai ka fito ka ce rashin sana'a ne wani rashin sana'a ne na faɗa irin hatsorin da muke shiga duran da muke shiga na akwai insecurities akwai kidnappers amma haka muke addu'a mu risk rayuwar mu shiga wanda wallahi na san ba kuɗin da za a ba mu su kai je kwana irin wuraren da muke kwana to wannan zagin da ne musu ga dama na sani da yawa daga cikin mabiyan shi sun kira sun ce fita daga raka mu shine ya fita ai shugaban yan qur'aniyun na ashaka wanda yana matsayin mahaifi ne gare ni malam imam mustafa wallahi yana matsayin mahaifi gare ni har gida ya same ya mini nasiha akan me dawa ba zagi kuma na karbi nasihan shi kuma nace mishi insha Allah ba zan ƙara makamancin wannan ba kuma bayan shi akwai mutane wanda suna da mutunci suna zaman iyaye ne a gare na wanda yan qur'ani ne a nan ashaka akwai malam haruna jula ya taba min nasiha tun lokacin ma bamu taba samun matsala da musu gaba yace yawan zagi ko cin mutunci da kake su Sheikh Balalau Sheikh da sauransu wallahi kun ga dan Qur'ani amma min da sai yace ka bari kai dalibi ilimi kaza kuma na dauki nasiha shi kuma yanzu na daina ga irin su Alhaji Jajami wallahi Alhaji Jajami idan ka ce in irga mutanen da nake jin kunya a duniya mutum 2 3 wallahi na sa Alhaji Jajami na ci garin ashaka a ciki Alhaji Jajami ina ganin mutuncin shi da darajar shi mutum ne mai mutunci da daraja dottijo ne ban taba ma'amala da wani dan adam wanda naga dottakun shi a fili irin Alhaji Jajami ba yana ɗaya cikin mutane 2 ko 3 da nake respecting a rayuwata dan Qur'ani ne ko lokacin da muka samu matsala da wancan Abdullahi ya same ni mun yi maganganu da shi saboda haka bayan shi ba ga nan wani bawan Allah shi ba zan ambaci sunan shi ba wanda ciyaman ne na raya karkara a cikin garin Ashaka wallahi zan iya cewa ku zai na ɗaya daga cikin mutanen da su kowa kaunata a Ashaka masoyina ne sosai yana kaunata duk muna mutunci da su so saboda haka wayannan abun da ne malamin su kusan ba a son raina ne yau wa shi Masussuka haka ba me ba a son raina na bar wannan zagin ba saboda shine zai faɗi maganganun da bayi da ilimi akai a game da abin da ya shafi harkar dawo mu amma da na fito a zagi Masussuka shi dan gungun ban ta fito a ne maganganu akan shi ba amma shi ya haya Masussuka kwanaki yace duk wanda muka musulunta muka dora shi a Bukhari da musulun gwanda ma mu bar shi musulun bautan dole ko kiristati shi da irin maganganun da ya haya Masussuka yake fada so saboda haka ƴan uwa da suke ta bani shawarwari a game da zagi da sauransu na dauki shawarwarin ku insha Allah zagi especially da mutum mai dawa ba daidai bane kuma ni kaina na san abin da ne kuskure ne amma dai ina ga muku dalilin da yasa na yi zagin ni na sani idan na yi zagin ya haya Masussuka zai daina magana akan mu quite alright na sani shi za ga aka yi wani hoto aka ce wai sarkin marasa kunyan kasan Hausa to wannan zagin shi za mu ga shi ya haya Masussuka ya fito ya ce to ƴan comment sai dai ku hakuri ba daga yau mun daina magana akan kaskantattun mutane wallahi zagin nan da nayi shine wani abu kuma ni Allah shine shaida tun kan nayi zagin na sani shi za na ce muka don the mathematics na san di kulliwe da zan samu suka fita daga harkar mu shine kawai in daddana mishi a sha kuma wannan shine abu